zai barke kuma Allah zai ba da nasara ga waɗanda suke musulmai. Aya da za mu tashi yau aya ce ta nawa? Ta 23, wadda Allah tabaraka wa ta'ala yace ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Allahu akbar. Wani abu sai addinin musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga duk musulman duniya cewa babu abin da ya kai imani. Duk ƙarfin dangantaka idan babu imani watsar da dangantakan ake yi a rike imani. Duk wanda ya rike imani ya tsira ya kubuta, wanda kuma ya fifita dangantaka akan imani ya halaka. Lokacin da aka wajabta hijira daga Makka zuwa Madina, Allah tabaraka wa ta'ala ya bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umarnin cewa su bar garin Makka saboda tsangwama da hayaniya da ake yi wa addinin musulunci saboda imaninsu, su koma inda za su je su tattara su yi ƙarfi kafin nan Allah tabaraka wa ta'ala ya juyo da su zo Makka ma ta zama tana karkashin su. Haka kuma ya faru lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi umarnin Allah zai bar garin Makka ya tafi Madina. Ba wai yana so bane a so na dan adam na ransa, amma yana so ne da biyayya wa umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, domin lokacin da ya zo barin garin Makka ishtaqa ila baladihi, sai hankalinsa duk ya tashi yana tunanin yanzu garin da aka haife shi, domin mahaifa tana da daɗi, garin da aka haife shi zai bar garin. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafi zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ce masa innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adin. Ai innal ladhi farada alayka alqur'ana huna, malamai suka ce innal ladhi aujaba alayka alhijra, alqur'ana nan alhijra. Waɗansu malaman tafsiri ai innal ladhi aujaba alayka alhijra laradduka ila makkah, ma'ad huna makka, cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai dawo da kai wannan gari na Makka akwan a tashi wata rana zaka dawo garin kuma ka mamaye garin gaba daya. Kafin abin ya faru Allah ya gaya masa hakan za ta faru. Ya kaura waɗanda suke da imani duk an ba su umarnin cewa su bar abubuwan da duk suka mallaka su koma garin Madina. To da dama sai su ce kai garin da iyayena suke da komai da komai, kai gara ya fasa imanin ma gaba daya. Wayansu kuma sai kai ga matata ina son ta, tana so na, ta kita musulunta, ta kita yi imani, saboda haka kai wannan matar ba zan barta ba, gara na rike matana da bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi abunsa. Yanzu me suka zaba? Sun zabi dangi akan me? Akan imani. Abinda kuma ya wajaba shine ka zabi imani ka bar me? Ka bar dangi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wa'annan ayoyi da zamu karanta a yanzu. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Duk lokacin da aka kira masu imani, abinda ake bukata shi wanda ya tabbatar da imani shine biyayya wa abinda aka faɗa din. In kai biyayya imanin nan, in baka biyayya ba imanin babu. La tattakhidhu aba'akum, sai aka fara da manya-manyan. Don duniya babu kamar iyaye. Al'umma ta taho, uwa ta shiga karkashin wannan aba'akum. La tattakhidhu aba'akum, kada ku riki iyayenku wa ikhwanakum da yan uwanku auliya'a, su zama su ne majibintanku. Alwali anan ko kuma auliya aslul wilaya shine almahabba wan nusra. Ya zama a duk duniya dama wanda zai taimake ka a duk duniya, wanda zai ke fin son ka a duk duniya shine iyaye. Su suka haife ka. Duk wanda zai nuna maka soyayya a waje bai kai nasu ba, ko da suna ɓoyewa cewa ba sa son ka. Ina fata na fahimta. a zahiri suna iya nuna maka ba su son ka, amma kuma asalin soyayyar da taimako shine waye
iyaye. To sai Allah ya fara da su. Ko da iyayenku ne, Allah ce la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kada ku rike su. Wannan soyayya da ku matsayin ku na yaya ma za ku nuna wa iyayen, domin shi da ma yana da soyayya da zai bayyana wa iyayen nasa, uwa da uba, wanda za su fahimcewa kana son su kuma za ka taimake su. To wannan soyayya da taimakon kada ku rike shi ku bayyana wa iyayenku in istahabbul kufra alal iman, matukar sun zaɓi kafirci akan imani da Allah, sharaɗin kenan. Amma in dai ba su zaɓi kafirci akan imani ba, nan soyayya tana nan, duk abin da ya wajaba gare ka yana nan ya wajaba a gare ka. Amma soyayyar a rage ta matukar ba su da imani, sannan kuma kada a zaɓe su a bar wani abin da imani ne a watsar da shi a rike nasu. A'a, duk abin da zai shafi imani zai yi karo da imani, to watsar da iyayenka a wannan waje, ko umarni suke baka a nan zaka watsar da umarninsu, ka bi abin da imani ke maka umarni. Amma wanda ya kuskura ya zaɓe su ya ƙi yin hijira, ya zaɓe su akan imani, fa ulaika humu zalimun, to wa'annan su azzalumai. Ma'ana su ne ma'azzalumai da suke aje abu ba a inda ya dace a aje shi ba. Kaga wannan aya ta zargi wayanda suke rikon dangi akan imani. Wani yanzu duk imaninka, duk addininka da kuke tare da shi, ba ruwansa da kai inda kai ba dan uwansa bane. Dan uwansa ko ba addinin su ɗaya ba, inda dangi dan uwansa ne, danginsa ne, sai ga ya fifita shi akan wannan. Ana samu waɗansu kabilu da irin wannan a Najeriya, ko ba haka ba? A Gombe, a ko'ina ma ana iya samu. Shi ya fi fifita kabilarsa akan duk imaninka, duk addininka, duk gemunka, duk yadda kake sunna, shi ba ruwansa da kai inda kai ba kabilarsa bane. Amma an kabilarsa ne ko ba addininsu ɗaya ba, nan za ka ga yana nuna masa soyayya, yana fifita. Wanda abin da yake babu aula kuma shine ya so wanda yake da imani ko daga ina kuma ya fito, akan me? Akan danginsa da babu imani. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya irga mana su ɗaya bayan ɗaya, abin ya fito fili don mu gane matsayinsu, mu yi watsi da su, mu rike imani. Na قل إن كان آباؤكم haka ne. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ga ya musu, kul kace da su, in kana aba'akum, idan ya kasance ubanninku ne, uwa ce ko uba, ta zaɓi kafirci ta ƙi yin imani, to fifita imani akan uwar ko uban, fifita imani akan wannan. Kaga na farko kenan. Na biyu wa abana'ukum, hakanan 'ya'yanku, domin akwai wadda Allah zai wa ɗansa ni'ima ya zama yana bibiyan ɗan, ana samun haka. To ko da 'ya'yanku ne, ku yi watsi da su, ku fifita imani a kansu. Wa ikhwanakum, hakanan kuma 'yan uwanku, ko da 'yan uwanku ne, ku yi watsi da su, ku fifita imani. Wa azwajukum, hakanan abokan aurenku, mata ne ko maza ne. Wa ashiratukum, da danginku. Ashira dangi ne, amma abinda malamai suke faɗi a nan sun samu saɓani cewa an ce ikhwanukum, an faɗi al'abatu, ai ashira duk wa'annan suna daga ciki, kuma gashi nan aka ware sai aka ce ashira. Wasu malamai suka ce a'a, al'ashira da ake nufi tunda an riga an ambaci uwa, an ambaci uba, an ambaci ikhwan, saboda haka ashira jama'a ne, jama'arka.
ana iya kiran jama'ar da kai haɗu da su kai iltihaki da su a matsayin ashirarka. Misali bayan uwanka bane amma sai suka zama jama'arka ko dai kungiyarka ko kuma jama'ar da kake tare da su unguwa ɗaya, duk wanda su zama ashirarka wanda suke iya kare maka wani hari ko wani abin da zai same ka, su ne za su fara koka maka. Kana iya barin yan uwanka ka koma cikin waɗansu mutane wadda da wani abu zai same ka na a maka ta'aziyya ko a maka satara ko a maka waye, su ne za su maka. A lokacin watakila sai sun gama maka komai kafin su kira dangin naka su gaya musu ga abin da ya faru. To wayannan mutane su ake kiran su ashiratul rajul, ma'ana jama'ar mutum da ya iltihaqi da su ya haɗu su. Allah ya sa mu dace. Wa amwalu iqtaraftumuha, wa amwal ko kuma dukiya iqtaraftumuha bi ma'ana iktasabtumuha, wanda kuka wahala wajen tara ta, ka wahala ka zama miloniya a kasar, sai aka ce yanzu ga kafirai sun kawo abin nan cewa ko dai ka bar dukiyar taka ka gudu da ranka, ko kuma ka zauna ka mallaki dukiyar amma maganar imani babu shi. To anan me ya kamata ka zaba? Ka bar dukiyar ka gudu da imani, haka shine musulunci. To amma Allah ya ce waɗansu ko kuma ku zaɓi amwal, dukiyar da kuka tara, wuce a'a mu dukiyar mu tafi mana, to wannan ba musulunci bane. Wa tijaratun ko kuma wani kasuwanci wadda yake nan mai karfi, takhshawna kuna tsoron kasadaha, karewata ko rushewata, saboda haka sai kuka ƙi yin hijira, kuka ƙi zaben imani akan kafirci. A Makka an haɗu kai kuɗi, kai mai kuɗi ne, kai kaza ne, to yanzu an ce ka bar Makka gaba ɗaya ka koma Madina. To kuma in ka bar Makka wannan kasuwancin naka zai rushe. Kaga da dama sai suka zaɓi zaman Makkan babu imani akan ƙaura. Da dama kuma suka bar gidajensu da matansu da komai, ana ta mamaki sun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne masu imani. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa masakinu tardaunaha, wa masakin da gidaje tardaunaha wanda kun gamsu wannan ya kai gida. Domin ƙarshen burin mutum ɗan adam a ce ya yi gida mai kyau ko? To ka gina gida, gidan ya kai gida, sai a ce ka bar wannan gidan duka a ƙasashe na kafirai ka koma inda imani yake, ka gudu ka je inda za ka kwana ma watakila a zaure, baka da komai. To zaben wannan sai mai imani na gaske. Allah ya sa muna ciki. Ga gini ya kai gini amma ka yi watsi da shi ka je a baka zaure kana kwana, saboda me? Saboda addini. Za mu iya yanzu? Mazanin masallacin za su iya? Kamar gidanka ranka ya daɗe saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya? Za ka iya bari ka gudu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne ake jarraba imanin mutane, a nan ne ake gane mai imani da mara imani. Duniyan nan bayan Allah mu gane ba komai bane. Wannan fa Qur'ani ne, Allah sai ya irga mana abin da ranmu ya fi so duka. Aka fara maka daga iyaye, aba'akum wa abana'akum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftum. Dukiyar ma sai aka kasa maka ita kashi wacce ka wahala wajen samun ta, don akwai wajen ba wahala kai ka same ta ba. To sai aka ce maka wacce ka wahala sosai kafin ka tara ta, ka san ka fi tattalin ta akan wadda kawai an zo an baka ne. Ko ba haka ba? Kamar dukiyar gado, kai baka wahala ba, wanda ya wahala daban, kai kuma wanda ya samun daban. To wacce ka wahala ita ce take da wahalan ka fitar, sai aka ce ka batta ka zaɓi imani. Wani sai ɗauka ai lokacin ya wuce, ina lokacin bai wuce ba. Allah na iya kawo lokacin, kowane lokaci ne, ko yanzu Allah na iya kawowa. Saboda haka babbanta Allah ya ƙara mana imani. Allah sai ce wa'annan ku zaɓe su zama a habba ilaikum, su suka fi soyuwa a gare ku minallahi da Allah. Ku bar Allah, ku zaɓi wa'annan abubuwa da muka irga, wa rasulihi, ku bar manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabilihi, kuma ku bar jihadi dan ɗauka kalmar Allah, ku watsar da wannan abun gaba ɗaya, ku mallaki wa'annan abubuwa, ku zauna ku rike, ku ce kuna buƙatar zaman lafiya, ko don zaman lafiya aka yi ku. A zo a takali addinin Allah, a zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncinsa, a zagi addinin naku, sai ku ce a'a mu zaman lafiya muke. Wa ya faɗa? Ba maganar zaman lafiya. Zaman lafiya ana taɓa manzo Allah, ina zaman lafiya? Zaman lafiya ana taɓa addinin ka, ina zaman lafiya? Saboda haka zaman lafiyar shine ka kwata wa addinin ka da imanin ka haƙƙinsa, shine zaman lafiya.
Allah ya samu dace, Allah ya kara mana zaman lafiya. Amma ana zagin Allah a gaban ka kuma ka ce a ni zaman lafiya nake yi, za a zagi Allah ba ruwana, in dai ba ni aka sara ba, an zagi Allah ba damuwa bane. To akwai imani? Ai babu imani. Allah fa ake zagi kuma ka ce babu komai, ka zama cikin su kai ma. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza dhukira Allah wahdahu menene ko babu ayan ne Allah rahma. Alhamdulillah. To wa'ansu sun fi samun nutsuwa lokacin da aka ambaci Allah, waɗansu kuma sun fi samun nutsuwa lokacin da aka zagi Allah. To kai ka duba kanka, kana cikin wanne ne? In an zagi Allah ka samu nutsuwa, ko in an zagi Allah hankalinka ya tashi, wanne kake ciki? In an zagi Allah hankalinka zai tashi ko ba zai tashi ba? To akwai imani. Amma aka zagi Allah ka ce a zaman lafiya, to baka da imani. Allah sai ya ce wa jihadin fi sabilihi. To in dai wannan kuka zaba, fata rabbasu, ku yi ta zama kuna jira, ku yi ta zama kuna jira, za ku ga karshen zaman lafiya. Karshen zaman lafiya zai zama muku bala'i, in ji Allah. Hatta ya ce Allahu bi amrihi, har Allah ya kawo al'amarinsa ne ya zo ya halakar da ku gaba daya. Ba sai an je jihadin ba ma, kana zaune sai Allah ya burkushe ka gaba daya. A ce mota ta yi karo ta ya mutse ka, to ina karshen ka? Baka yi na Allah ba kuma kwanan naka ya kare. Saboda haka da jihadi da ba jihadi, kuma ba wai jihadi yake kawo mutuwa ba, mutane su fahimci wannan. Ba wai fita jihadi shi zai jawo ka mutu ba. Sai ka je ka gama jihadin ka. Ina Khalid ibn Walid ya fita jihadi, duk inda ake zuwa a gwabza da shi ake zuwa, amma sai gashi yana kuka yau shi ne zai mutu akan gado, ba a filin yaƙi ba, wanda shi burinsa a ce ya mutu a fagen yaƙi ya yi shahada. To gashi Allah bai yadda ba, akan gadonsa Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda kenan zuwa a je a shiga furmutsi ba ya jawo Allah ya karɓi rayuwarka, ba ya jawo mutuwa. Sannan kuma don zama ka ce ka gida babban gida, ka shiga ciki ka kwanta, ka ce mutuwa ba za ta zo same ka ba, zai yiwu? A inda kake aina ma ta kunu idrukumul maut, duk inda kuke mutuwa sai ta zo. A Najeriya mun ga mutuwa ta shiga bila, ta shiga inda tsaro, ta nan tsaro ne, ta ko ta ina tsaro. Kun kuda ma aka gan shi ba yadda da shi ba a wancan zamanin tsaron, yanzu wani zai cinye shi. Kuda. Amma mutuwa ta shiga, ta dauka ko ba ta dauka ba? Ta shiga sai aka ce ya mutu. Waye shi da ake tsaron? To ina ga masu tsaron kuma? To haka mutuwa take. Babban ta Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi wannan shine, in baka cika da imani ba bala'i ya same ka. Allah ya sa mu cika da imani. Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya gama da wannan sai ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Da Allah ba zai taba shiryar da mutane, baya shiryar da mutane fasikai. Saboda haka alkhariji da min ta'a, masu fita daga da'ar Allah, abinda Allah ya ce su ba za su saba, to wannan su ake kiran su fasikai. Allah ya ce kar kai kaza kuma ka aikata, Allah ya ce kar kai kaza ka aikata, sunan ka fasiki. Saboda haka wannan suna yana hawa kan duk mutumin da yake saba wa Allah ne, fasikanci. Bayan Allah ya gama magana akan abin da ya shafi imani, idan kuka karanta tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da daman su sun zaɓi imanin sun bar waɗannan mutane. Ina su Mus'ab bin Umair, Allah ya ba mu labarin su. Uwarsa duk abin da ka sani na a saya wa ɗa na ado da gaye, a wancan lokaci abin da take masa kenan na gaye, amma sai zaɓi imani akan me? Wannan duk duniya, wanda a lokacin ana irga samari shine number one. Kama a wannan lokaci ka saya wa ɗanka mota ta yayi, wanda idan ya shiga gari a cewa da ɗan wane ne. To haka uwarsa take masa gata, komai gata, amma ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya watsar da uwar tasa. Ta yi kada ya bi manzo Allah, ya ce ya bi. Sai gashi ya je an kashe shi, an kashe shi a suturar da za a masa ma lifafa, ma'ana a masa menene yawa likafani, an gagara samun abin da zai kwabarin jikinsa gaba daya. In aka ja ta ƙasa sai kansa ya fito waje, in aka ja ta kan sai sawayensa su fito waje. Manzo Allah ce ku hatsa shi haka, ta inda ya fito ku dau ganye ku saka. Aka yi, Allah ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. A ƙarshe ina ne masaukin sa? Aljanna. Ya watsar da duk wannan kayan duniyar da gatar da ake masa, ya watsar, ya zabi aljanna. Wani haka ake so mu kasance. Saboda haka duniyar da haganta ba komai bane, sai gashi yanzu muna karanta tarihin. Kuma haka aka yi da dama, suka bari suka koma garin Madina. Ana kakkasa
wannan mutane suna kasa gidansu su raba shi biyu su ba wannan matan wannan ya kira ya ce to zaɓe wacce kake so, saboda me imani. mutanen Madina Allah ya ba su imani. Qur'ani ya tabbatar mana wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Duk wanda ya kauro sai ga Allah ya sa mutanen Madina son sa, kuma har ga mutanen Madina suna nan da wannan karimci har yanzu in ka je Madina ka san Madina ta fitar daban, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na aka haife shi ba, amma nan ne suka firke ta masuki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu nan. Duk wanda yake zuwa Saudiya ya san har yanzu Madina ce, har yanzu Madina ce. Allah ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu Allah tabaraka wa ta'ala sai ya koma ba mu labarin gwabza wadda aka yi na tarihi. Yanzu an gaya mana yadda za a yi, to ga gwabza wadda aka yi. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma hunainin, zai ba mu labari ne akan abin da ya faru yadda musulmai yawa kan ta ruɗe ka. Domin inda yawa za ta ruɗar da mutum, kafarai lokacin da aka yi yakin Badar su nawa ne, musulmai su nawa ne, amma nasarar wa Allah ya bawa musulmai. Amma lokacin da aka ci garin Makka, musuluncin daga Madina mazala ya kauro, aka ci garin Makka ya sake dawowa karkashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka yi yawa, su Abu Sufyan suka musulunta, jama'a duk suka musulunta. To sai musulmai sai murna, ana ga an yawa. To ko ta kabila a wajen Da'ifa sai take ta shiri, ita kuma a lokacin ne za ta tsinkari musulmai duk yawan sunan, ana kiranta Hawazin ko wasu ce Hawazin. Sai suka yi shirin cewa za su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farmaki. Aka ji labari, manzon Allah ce a shirya, sai mutane suna ta kai wani shiri za mu yi, mu da muka ci kaza da mu nawa ne ma a Makka, muka gudu muka bar Makka, yanzu kuma mun dawo mun mamaye Madina, mun dawo garin Makka ma mun mamaye, ya dawo karkashin mu shekara ta 8 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun mamaye Makka, sannan mu ce wata kabila za ta ba mu tsoro a yanzu. Sai ga masu yaƙi mayaƙa da jama'a mutum 12,000, duk wani musulmai ne 12,000. Su kuma wa'ancan sun yi gayya, sun raba goron gayyatan, amma yawan su gaba ɗaya 4,000 ne. Sun raba goron gayyata na a taru a tinkari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga tim din manzo Allah mutum 12,000, tim din su kuma 4,000. Waye zai yi nasara alama? 12,000 ko ba haka ba? To sai shagala da ruduwa da jin cewa yanzu akwai yawa, sai ya kama musulmai. Shikenan sai aka fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fita wannan yaki. Aka fita, ana zuwa ashe wa'ancan sun shirya dabarun yaƙi na ambush, domin a yaƙi ba abin da yake halakar da mayaka kamar ambush. Baka san mutane, baka san an dasa wani abu a nan ba, baka san an yi maka tarko a nan ba, kana zuwa kawai sai ka hau tarko, to babu abin da ya kai wannan illa, domin za a kashe muku mutane da dama a ambush. To haka suka yi ta shirya abun, sai an zo nan kankankar sai kaga kawai an sassara mutane, an kakashe mutane, sai an yi gaba ana zuwa nan sun ɓuya a wani waje. To Hunainin wani kwazazzabo ne na tsakanin Ta'ifa da kasani ne yanzu da kuma garin Makka. Aka zo aka yi ta gwabzawa, ana ta bugawa, kai da zafi yayi zafi, musulmai sai suka yi ta gudu. Mutum 12,000 nan, a ƙarshe aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai da mutum 100. Mutane ba su mutum 100 ba, 11,000 da wani abu, wayansu an kashe, wadansu kuma sun gudu. Kaga yau ina amfani yawa, kaga yawa bai amfani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan uwansa Abu Sufyan da Abbas ibn Abdul Muttalib suna rike da akalan abin hawansa. Kai manzo Allah da ya ga an watse, ya ce Abbas
tashi kai kira. Abbas Allah ya masa sauti wanda in yayi ihu ya tsawa ko za ka ɗauka loudspeaker dai a wannan zamani aka sa, sautin suna isa ko ina. Yace kai kira ka ce mutane fa su dawo, nasara Allah ke bada ita, nasara a wajen Allah take. Kai manzo Allah da yaga ana watsewa, yaga kafare suna ta tasowa, shi da kansa suke so su kama, kuma mutane sun watsa, sauran mutane ba su kai 100 ba, kaga ai sun cin masa. Manzo Allah sai ya sauka sallallahu alaihi wasallam, sai ya sauka kan abun Hausa, ya dau sanda ya jefa ta, ya tabke, ya jefa ta, ya tabke, sai ya wasa kansa. Allahu akbar. Yace ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Yace wallahi ni ne annabi babu ƙarya, ni ne manzo Allah babu ƙarya, ni din ni ne, kuma Allah ne ya aiko da babu ƙarya a ciki. Ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da yayi wannan washi, yayi kirarin nan, malamai suka ce ya jefa sandarsa ta tashi sama, ya kama hannu ya tafke, kowa zai nutsu kuma zai nutsu ba, hatta kafiran kallo kawai za su yi, saboda sun ga manzon Allah da kansa yana washi. Yana gama wannan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ga manzonsa, ya san manzon Allah na bukatan taimako ko baya bukata, yana bukatan taimako. Haba, sai ga mala'iku daga sama, sai ga mala'iku daga sama, manzon Allah ya nemi taimako kuma Allah ya taimake shi. A ƙarshe wannan yaƙi an yi nasara da waɗannan mutane kaɗan ɗin. Kaga nasara wajen wa take? Saboda haka kullum kar ka ɗauka wai yawa ne zai jawo a ci nasara, wallahi ba yawa bane. Kam min fi'atin ghalabat fi'atan bi izni man? Bi iznillah, wallahu ma'as sabirin. Allah na tare da masu hakuri. Saboda haka kada ka rudu da yawa, wai muna da yawa, a'a ba shi bane. Kuna da yawan sai a muku dabaru a rusa. Ina fata an fahimta. Nemi taimakon Allah kawai ka huta. In ka nemi taimakon Allah ka huta. Allah ƙara taimakon mu. Allah ya ce mana wa yawma hunaini, ranar yakin hunain, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasiratin. Allah ya taimake ku a wajeje da dama. Wa yawma hunain, haka nan ranar yakin hunain, idza a'jabatkum kasaratukum, yayin da yawan ku ya burge ku, ya ba ku sha'awa, ya sa kuna ganin kawai kun gama cin nasara. Allah ya ce falam tughni ankum shay'an, hakan bai wadatar da ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, kasa ta muku kunci duk da yadda take da yalwa. Rahubat shine bima wasi'at, da yadda kasar take da yalwa, amma kasar ta muku kunci sai da kuka yi ta watsaya kuna gudu saboda tsaban tashin hankali. Summa wallaitum mudbirin, sannan kuka gudu kuka juya baya saboda kuna ganin an gama cin nasara a kanku. Sai Allah ya ce summa anzalallah, أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته سنن سي الله يسوقد نصوصا ala rasulihi akan manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan yayi wannan kirarin yayi abin nan sai Allah ya saukar masa da nutsuwa. Wa alal mu'minina, akan kuma mu'minai Allah ya ba su suma nutsuwa. Wa anzala junudan, Allah ya saukar da wata runduna, mala'iku kenan. Lam tarauha, ku ba ku gari runduna kawai sai ku kafiri ya faɗi, yana gudu kawai ya faɗi. Waye masa aiki? Mala'ika. Allah ya turo mala'iku suna ta aiki. Lam tarahu, Allah ce ku ba ku ganin waɗanda suka kawo taimakon nan, ba ku ganin su. Wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da kafirai a wannan rana, aka yi ta kashe su daga wannan lokaci. Bayan suna ganin sun samu nasara, kawai sai abu ya juya, suna ganin duk an watse, sai ga kuma abu ya juya. Muminai yan kaɗan kuma abun ya juya, ana ta kashe su. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Summa yatubu Allah, يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. ثم يتوب الله, sannan Allah ya karbi tuba min ba'di zalika, bayan abin da ya faru, ala man yasha'u, ga wanda duk ya ga dama. Wallahu Allah ghafurur rahim, mai gafara ne ko mai jin kai. Duk waɗanda suka gudu a yakin Hunaini Allah ya gafarta musu. Hadisa sai guda biyu, da Uhudu da Hunain. A yakin Uhudu an gudu,
Qur'ani ya bamu labari can ma an gafarta musu a yakin Uhud ma duk wanda suka gudu Allah ya gafarta musu. Haka nan a yakin Hunain Allah ya gafarta musu. Malamai sun hada abun kashi biyu. A nan gafarar ta zo ne sun mai tubullahu min ba'da zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. A Uhud kuma Allah ya bamu labari id tus'iduna wa la taluna ala ahadin wa rasul. A can fa a Uhud hatta hakuri manzo Allah an buge shi. Kun san tarihi. Jini na sauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran mutane ku dawo ku dawo ku dawo, mutane suna gudu. Wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bi ghammil likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Amma a ƙarshe a yakin Uhud Allah ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna massazallahum ash-shaytanu bi ba'dhi ma kasabu. Sai Allah ya ce me wala qad afa Allahu anhum, Allah ya yafe musu. Saboda haka a Hunaini ma sun mai tubu Allah min ba'da zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Mu ma Allah ya gafarta mana, amma mu bi dokokin Allah idan muna buƙatar gafaran Allah. Anan za mu dakata, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kusuri Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.